Lallai wannan taro ne wanda ya kamata dukkan musulmi na ƙasar Nijar da ma Najeriya gaba ɗaya, tun da mafi yawan wanda suka taron nan za a iya cewa ba za a iya ba tawazun tsakanin mutanen Najeriya ne suka fi yawa ko mutanen Nijar ba. Saboda haka taro ne wanda ya kamata waɗannan ƙasashe guda biyu wato su yi alfahari da koyi da irin taro makamancin wannan. A taro a kwana ana zikirin Allah tabaraka wa ta'ala, ana addu'a, ana salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In an ce taro ne wanda ya kamata a rika yi, to a irin wannan lokacin za mu iya cewa taro ne wanda ya kamata ko taro ne wanda ya wajaba a yawaita shi, saboda halin da waɗannan ƙasashe namu suke ciki da kuma yanayi da al'umman wannan ƙasashe suke ciki. Lallai dukkan musulmin da ya zo ya ga wannan taron zai yi alfahari da irin wannan taron, zai kuma san cewa lallai wannan ƙasa ce wadda lallai tana kulawa da harkan abin da ya shafi addini. Duk wanda ya zo taron nan ya ga yadda gwamnan jiha musamman da kanshi da sarkin musulmi na wannan ƙasa wato sultan suka taso musamman da kansu da sauran sarakuna da sauran dukkan hukumomi suka zo wannan suka halarci wannan taro da wannan yi wa ƙasa addu'a, alhamdulillah. Sannan kuma 'yan uwa sun haɗu daga wurare daban-daban daga ƙasashe daban-daban ƙarƙashin jagorancin shi Maulana Khalifa da 'yan uwansa 'ya'yan Maulana Sheikh Abdulrazak Kusa radiyallahu anhu wa arda wa annabihi. Mu ba za mu iya cewa komai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ni da yawun dukkan 'yan uwa da muke tare daga Najeriya, wato muna ƙara godiya musamman ga hukumar Nijar da ta ba da haɗin kai cikin wannan taro. Kowa ya san halin da ake ciki tsakanin wa'innan ƙasashe guda biyu, musamman abin da ya shafi haurowa boda. Duk mai shigowa Nijar ya san irin tsanani da yanayi da ake ciki na tsaro a ƙasa, wanda kuma hakan daidai ne, ba wai laifi ba ne, domin halin da ƙasashen nan suke ciki na rashin tsaro, na banditi da sauransu. To amma duk da haka, saboda an riga an san halin da malamai suke ciki aslan, musamman abin da ya shafi 'yan ɗariƙa, 'yan tijjaniya, duk wani abu da ya shafe su harkan zaman lafiya ne a ƙasa da harkan yi wa ƙasa addu'a. Hukumomi suka ba da dama, suka ɗauke dukkan wani tsanani da dukkan wani kunci da dukkan wani abin da ya shafi bincike a hanya. Aka ce an yadda matukar wa'annan kwamitin wannan taron sun aminta cewa wannan motar tasu ce, wurin su za ta zo, to ita ma ƙasa ta aminta da wannan taron. Wallahi wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a wajen mu 'yan ɗariƙa, kuma ba ƙaramin abin godiya ba ne ga su mahukunta da suka yadda suka mana wannan.